matuƙar godiya da wannan gagarumin tarbe da kuka mumu. Allah ya sa ku da alheri. Lalle na sha jin sunan kwarin Habjiya, na san garin, ina da aminai da yawa, mutane masu muhimmanci wanda muka kafa jam'iyyar tarayya da su suka kawo ta nan, kuma muka samu ƙuri'u daidai gwargwado wanda Allah ya ba mu har yau, amma ban taɓa samu na zo ni da kaina ba. Gashi na yau Allah ya kawo ni, za ni ga 'yan uwa, za ni ga 'yan uwa abokaina, aminaina, na yi farin ciki haka, na ma Allah godiya. Kuma tubarkalla mun zo da sa'a, saboda ku da kanku kuka ce wannan gamin tarayya ta haɗa kanu yaɗin wannan garin na Kwarin Habjiya. To muna ma Allah godiya da aka yi haka, kuma muna ma duka 'yan uwa da suka taimaka suka kawo mu wannan gudunmuwa godiya. Musamman ina so in ma 'yan uwa abokina Ibrahim Tahir godiya da suka tsaya suka riƙe wannan parti kamar yadda yake shi. Ina ma abokina Ma'azu Alhaji Salisu Alhaji Ma'azu godiya, yau da na zo garinsu ya koma tarayya, da ya yi ɗan kai, amma amini na ne, abokinmu ne, tare muka sha wahala muka kafa jam'iyya, bai kamata ba a ce yana wani wuri mu muna wani wuri daban. Ina ma sauran abokai Alhaji Lawali da Secretary General ɗinmu Tijani Ume da duk sauran mutanen da suka ma tarayya bauta duk shekarun nan da suka gabata. Ina godiya ta musamman ga abokina Mati Alhaji Musa da shi ma ya kamo mu wannan babbar gudunmuwa wanda muka samu shaida yanzu ta bakin kanan shi Amiru. Kenan alhamdulillahi gashi nan partinmu ya girku ya ƙara ƙarfi, kuma Kwarin Habjiya a cikin wannan yankin kamar madubi ne, na san za ku iya ku sha mutane da a cikin wannan yankin. Kenan karuwa ba nan gari kaɗai ba ne muka same ta, a yankin ne gaba daya da gunduma gaba daya ta mai za mu samu sakamakon wannan karuwa da aka yi a nan. Jama'a mun gode, abin da ya yi saura shine mu ci gaba da aiki, mu ci gaba da aiki sabilin ku talaka. Dazu Firizidantinmu wakilinmu da ya yi magana a madadinku ya ce ga irin abubuwan da aka samu sakamakon iko na shekara 4.5 da muka yi, to mun yi farin cikin haka. Amma abin da na imani, abin da na sani shine abin da za mu muku nan gaba ya yi yawa. Insha Allah. Muhammadu Yusufu ya ɗauki alkawali na yi wannan hanya wanda za ta hidda ku daga wahalan zuwa Maradi ko zuwa Tasawa. Insha Allah wannan niyya yana da ita kuma zai aikata ta, babu shakka, na yi imani haka. Muhammadu Yusufu ya kula da tsaron ƙasa. Ɗazu kun yi zancen duk abin da aka yi, amma babban abin da muka yi jama'a, wanda kuma ya kamata ku lura da shi, shine yadda muka tabbatar da tsaro cikin ƙasa. Saboda lokaci na yanzu lokaci ne na tashin hankali, lokaci ne na rashin zaman lahiya. Ku duba makwabtanmu duk yau suna cikin halin na ƙangi sabilin rashin zaman lahiya. Amma me yasa nan yau hankalin ku kwance kaman da, kaman babu komai, kaman ba ma cikin wannan yanayi? To ni za ni ga muku sakamakon aikin ne da Muhammadu Yusufu ya yi. Ba ku taba ganin soji da mota sabuwa kamar yadda kuka saba gani a shekarun nan na baya.
ba ku taba ganin mota cike da guard da gendarma masu zagaya cikin karkara kamar yadda kuka shaida shekarun nan na baya. Ku san da cewa kuɗi ne da yawa muka sai motocin nan, muka sai musu tayoyi, muka sai musu mai, mukan dauka matasa, mukan sa soji, mukan ba su aiki, mukan ba su bindiga, mukan ba su kaya da saura suna wannan aikin sabilin zaman lahiyarku. To wannan ne ban masa karbako namu wanda kar ku taba manta da shi in za ku ce ko menene Isufu yawa a ƙasa ya kawo mata rishin matsalan tsaro babban samu ne wannan. Na biyu mun yi aiki don mu haɓaka da ilimi, shaida su ne wannan class inda ake yi saboda ƙasa da ilimi take farawa. Shi yasa Isufu ya ba ma makaranta ƙarhi, mun ba ma likita ƙarhi, shaida ita ce ambulance da muka kawo cikin ƙasa. Nan ƙasar mai ban san ko ambulance nawa aka kawo, abinda na saba sani shine da kullum ambulance guda ce kuma tsohuwa ce, amma yanzu tubarkalla an ce mini 3 ne kuma sabi ne insha Allah. Mun kawo doktor ko ina inda ya cancanta mu kawo, mun ba su aiki. Matasa da suna zaman kashe wando, mutum kusan 1000 masu aikin likita wanda muka ba mu aiki kuma muka aika domin su zo su wa talaka magani. Kenan abu 3 ne muka kula, mun yi daidai gwargwadon abin da muke yi mu yi a fannin na ruwan jama'a da na busashe, shi ma yana cikin abin da muka sa a rai kuma muka aiwatar. Kenan a takaice jama'a abin da muke so da ku ƙara haɗa kanunku, ku ba ma jam'iyyar PNDS tarayyar ƙuri'u domin mu mai da Muhammad Isufu bisan karagar mulki, kuma ku ba ma tarayya ku haɗa kanunku, ku shirya akan dafitan da za ku zaɓa domin mu ba ma tarayya dafite isasshu a majalisar dokoki saboda Isufu ya gudanar da mulki. Jama'a na gode.